aka biya ka mutane ka ce ba gane ba. Waye? To ya gane dan uwarka. Goma ka saki ganewa dan uwarka. Ana makawo tashi ka kai shi bayanka. Ku zuwa baraban nan. Buraba. In ka ta Allah ya maka. Ni ka ga magana da bangare ba. Baya ji. Au bebe ne? Bebe ne. Dan iska shi da ganin duka. Ba ma bangare da ba. Baya gani. Shikenan. Kai makawo. Wallahi za mu haɗu da kai. Ba za mu kula ba. Wallahi ba mu kula ba. Kuma za ka tace wa da kai wallahi. Waya ka gane kuranka ni ko? Ina gura Allah tsira albarka wallahi ba za ka gura ba. Kai malamu kawo ya dawo. Kai dawo shi hannun hagunka. Na gura. Amma wallahi ne yana gani. Kuma za mu haɗu da shi ne. Na gura da zai. Na gura kuma. Na gura. Yana ina. Ba za mu haɗu da kai kuma. Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo.